Wa alaikum salam Haji Ibrahim Salisu dubun gaisuwa da fatan alheri a gare ka da duk waɗanda suke sauraron mu kai tsaye bisa wannan kafa taku. Muna jinjina ta musamman da gaisuwa game da namijin ƙoƙarin da kuke lokaci zuwa lokaci na ba mu damar tsokaci bisa abubuwan da ke zuwa suna zawa. Na biyu za ni amfani da wagga dama na kai gaisuwa ta ta'aziyya ga 'yan ƙasarmu na Nijar na birni da na ƙauye. Game da rashe-rashe da muke samu ko na soji ko na farar hula duk waɗanda suka rigaya mu ubangijinmu Allah ya gafarta musu ya rahamshe su. Allah ya sa kwanciya huta ya sa su ɗakin aljanna. Waɗanda suka ji ciwo a fagen daga ubangijinmu Allah ya ba su lafiya. Waɗanda ke tsaye tukuru ba dare ba rana cewa da su sha muke nan ganin mun kwanta lafiya mun tashi lafiya ubangijinmu Allah ka tsare su ka kare su. Allah ka tsare ƙasarmu ta Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso da duk ƙasashen al'ummar musulmi game da barazana da ta'addanci na ƙasashen Turai. Lalle yau Ibrahim ka yi tambaya basa abin da ya kamata duk 'yan ƙasarmu na Nijar a yau ya zamanto kowa ya maido hankali suka gare shi shine cewa wannan ƙuduri da Majalisar Tarayyar Turai ta hiddo ko ta ɗauka game da ƙasarmu ta Nijar yana da kyau mu fahimci abin da ya ƙumsa, mu fahimci saƙon da yake ɗauke da shi ganin mun haɗa ƙarfi da ƙarfe na kare ƙasarmu game da duk wata barazana da ke iya hitowa daga ko'ina. Amma kafin in ba da wannan amsa, Malam Ibrahim za ni yi amfani da wagga dama na ma 'yan ƙasarmu na Nijar maza da mata barka da samun baki, barka da sallah, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mun yi azumi cikin sa'a, Allah ya sa duk abin da muka aikata na alheri, salloli da muka yi, du'a'i da muka yi, duk abin da muka aikata na alheri Ubangijinmu Allah ya sa ya samu karɓuwa. To, Malam Ibrahima Majalisar Tarayyar Turai ta ce ta je ta hiddo wani ƙuduri wurin da ta hiddo waɗansu magununuwa da suka shahi ƙasarmu ta Nijar. Sai dai kafin mu kai ga magununuwan Bahaushe ke cewa waiwaye adon tahiya. Tunda Malam Ibrahima sanin kowa ne kun ce ya yi ma Jori juyin mulki. Bare ya yi ma Mamman Usman juyin mulki. Wanke ya yi ma Bare wani juyin mulki wanda shi kashe shi ma aka yi gaba ɗaya. Salihu Jibbo ya yi ma Tanja juyin mulki. Amma duk wannan abun duk da irin kwamatsalar da ke ciki magana ce wadda ta tsaya a tsakankaninmu na 'yan Nijar saboda mu ta shafa kuma Nijar ta shafa kuma muka samu ciwo kan matsalolin wannan abubuwa ba tare da wani ya zo ya mun barazana ba suka yi wannan. Amma a ranar yau ya zamanto tun ranar 26 ga watan 7 na shekarar 2023 da aka hamɓarar da gwamnati ta jamhuriya ta 7. Ya zamanto ƙasarmu duk sahiya ta Allah kusan shekara 3. Kullum barazana, tashin hankali, fitina, yaya za a yi a buɗe a yamutsa mana ƙasa. To, yana da kyau mu yi ma kanmu ayoyin tambayoyi, menene as-sanadiyyar wannan abun? Masu biɗar su kawo mana fitinan nan menene matsalar su? Muna tarayyar ƙasar da su ne? Ƙasar su ce ko ko me ke sa haka? To, shi wannan ƙuduri da suka ɗauka yana ƙunshe da manya-manyan magununuwa, amma waɗanda muke riƙe wanda muke so kowa ya maido hankali su suka gare shi akwai magana guda 5 wanda magununuwa ne wanda ya kamata mu maida hankali suka gare su kuma mu fahimci menene manufarsu ko ko menene gurinsu zuwa gare mu zuwa ga ƙasarmu. Na farko sun ce wannan juyin mulki da aka yi an hamɓarar da babban amininsu wanda ya kama musu shigowa a cikin ƙasashe namu wannan inda suka zo suka yi yaƙi da ta'addanci
inda suka zo suka yi kokowa da Sarandi, inda suka yi kokowa dai da abubuwa masu ɗumbin yawa. Na biyu suka ce mutumin nan da aka hamɓarar da su mutum ne amininsu ne na musamman. Na uku suka ce ya kamata su gaggauta duk abin da za su yi don ya zamanto wannan hamɓararren shugaban ƙasar ya zamanto a ce an sako shi ko an ɗauki matakan sako shi saboda hujja guda biyu. Hujja ta farko suka ce wa'adin shi yana ƙarewa a cikin kanunsu 2 ga watan gobe, kamar 2 ga watan Abril na wagga shekara. Kenan nan da 'yan kwanakai ya zamanto ikon shi zai shuɗewa ga lissahinsu. Na biyu shi ne suka ce kamar bai kamata ba su bari wannan lokacin ya kai ba a yi wani abu ba. Ku saurara fa, bai kamata ba kenan a kai 2 ga watan Abril, kenan le 2 Avril 2026 bai kamata ba mu kai wannan lokacin ba a sako shi ba. Rashin sako shi a kai wannan lokacin ya zamanto kamar wata kasawa ce a gare su. Magana ta huɗu suka ce ya kamata su ba da saƙo na musamman zuwa ga abokan hulɗarsu da waɗanda su cikin kanunsu suke zaton 'yan adawa abokan hulɗarsu. Ba da saƙo na musamman na ce musu cewa da su tarayyar Turai suna da mutunci da amana ga waɗanda ke hulɗa da su. Sai magana ta biyar suka ce kamar ƙasanmu an ba da dama ga 'yan ta'adda inda suke zuwa suna kashe kamar waɗanda ba su da yawa cikin wani addini, kamar abin da suke faɗi na fahimci kamar nan in aka ɗauka kamar ana ba da dama ana kashe Kiristoci a nan Nijar. Kun ga wata hanya ta fitina, wata hanya ta haddasa faɗa, wata hanya ta biɗar ƙofar shigowa don kawo fitina a cikin ƙasarmu ta Nijar. Tunda alhamdulillahi addinai duk wanda ke da kwai kowa yana nashi, kuma mutanen Nijar ba mu da wani matsala na bambanci tsakankanin addinai. Kowa yana harkokin gaban shi, babu wanda ya damu da wani, babu wanda ke wani. Kuma in akwai mutuwa in ta zo na hanyar ta'addanci ba ta zaɓe wanga mai addinin musulunci ne, wanga mai kirista ne, wanga bai da addini, duk wanda ta ritsa da shi ɗauka suke. Amma kun ga sun yi zaɓi na daƙanƙan na cewa da kamar ana kashe Kiristoci. Kenan suna so su haddasa fitina, kuma suna so su yi amfani da wagga dama kamar wadda kuka ga an yi a Najeriya, wadda Trump ya ce ke Tinubu ya kasa, sun bar 'yan ta'adda suna kashe Kiristoci. Wannan hanya suka yi amfani da ita na kawo bataliyoyi a Nijeriya da jirage na cewa sun zo su yi kokowa da ta'addanci. To waɗanga ma mutane namu wannan ƙoƙarin ne suke baɗa su yi. Yanzu wannan shimfiɗa da suka yi, tunda kun ji bayanan, ya kamata su yunƙura, ya kamata su yi wani abu kahin 2 ga sabon wata na Nasara. Tunda wanga wata da muke a cikin shi yau muna 20 gare shi. Kenan lissahinsa a nan da kwana 13 ya kamata su yi wani abu a nan ƙasarmu ta Nijar. Menene za su yi? Yaya ne za su yi su sako shugaban ƙasar? Yaya ne za su yi su ce za su maido shi bisa mulki? Kenan dai kowa ya yi amfani da ƙwaƙwalwar shi, ya nazari ya gani mutanen ga ba sa baɗanmu da alheri. Don haka cikin shimfiɗar shirin wannan abu, tunda suke zamane sai a ranar jiya suka yi wani taro na musamman a ƙasar Benin, inda shugabannin rundunar sojoji na ƙasar Faranshi da na ƙasar Cote d'Ivoire da na ƙasar Benin suka yi taro na cewa yaya ne za su yi su gani su yi kokowa da ta'addanci. To, mu dai mun san dai ƙasar nan tun kwanakin baya shugaban ƙasa ya mana jawabi na kayan da aka kawo wannan wurin, na
yawan sojan da aka kawo wannan wurin na nuna abin nan ba yaƙi da ta'addanci ne ba, akwai magana, akwai lauje cikin naɗi. Kenan in kuka ɗauko sanarwa ta Majalisar Tarayyar Turai, kuka ɗauko wannan taro nasu da suke nan gani, kuka ɗauko maganar shugaban ƙasa da ya ba mu bayanin jiragen yaƙi da ke gare su a wannan ƙasar, da yawan sojan da ke gare su a wannan ƙasar, to da wanga guri da suka sa gaba gare su, kenan akwai dala ƙarƙashin ƙargo. Tun da mun sha kuma mun gani, kenan yanzu abin yi a gare mu 'yan ƙasanmu na Nijar, na birni da na ƙauye, soji da farar hula. Wannan ƙuduri da shugaban ƙasa ya ɗauka na cewa kira ga 'yan ƙasa don saboda shirin ko ta kwana, mobilisation general, lokaci ya yi kusa. Ba mu ke cewa ai ba, su ne magabata gami da abin da suke gani suke sani, amma ya kamata mu tashi da kwana. Tashi da kwana shi ne duk 'yan Nijar na birni da ƙauye, kowa ya sa ido bisa abubuwan da ke zuwa suna dawowa. A cikin ƙauyuka, a cikin birane, duk wanda ya ga abin da bai gane ba, da bai san da shi, da ke ɗarme mishi kai, ka a yi wasa. Lambobi suna nan da aka bada, wanda ko baka da baka da kodala, kana iya kira don ka ba da bayanin abin da ka gani da shakkun da ke gare ka wasu abu. Na ce muku wa'adin sun ce kwana 13 suke saura, kuma bai kamata a yi kwana 13 nan ba su yi wani abu. Mi za su yi, Allahu a'lam. Kenan in kunne ya sha, jiki ya tsira. Muna kira ga 'yan Nijar na birni da na ƙauye, mu tashi mu sa ido, kuma a ci gaba da du'a'i, a sa ido, a sa kunnuwa, a jibi duk abin da ke zuwa duka iyakokinmu, jihohin ga namu guda 8. Kowace jiha iyaka ce ta sa ido na dibin abin da ke shiga yana zuwa. Waɗanda aka azama nauyi da amana sa ido bisa abubuwan da ke zuwa suna zawa, ya zamanto kaya ne, mutane ne da ke shiga suna zawa, a tsananta tsaro da sa ido don saboda kwanakin gaba mu san abin da suke nan suna tsarawa. Mu dai ya zamanto duk abin da suke yi ya zo ya iske mu bisa shiri. Mun tabbata da magabatanmu ba sa kwana, to wadda ba sa kwana mu ma sauran 'yan ƙasa mu hana kanmu kwana, na ganin mun kama musu, mun riƙaya musu, mun tsare ƙasanmu, a tsira tare, a mutu tare. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Duk wani wanda ke da mugun aniya, wanda ke da baƙar aniya game da ƙasarmu ta Nijar, albarkacin wanga wata da muka yi na bauta, na hana kanmu ci da sha, ganin mun kusanto Ubangijinmu Allah. Allah ya sa kaya tsakaninmu da su. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare ƙasashen al'ummar musulmi duka gaba ɗaya. Allah ya aza mu bisa hanya ta gari, wadda za ta kare mu game da sharrin maƙiya na ciki da na waje, na bayyane da na ɓoye. Na gode.